Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine yanda ake login a cikin PIF-First. Wato idan aka zo aka dangwala aka taɓa shi ainihin logo ɗin zai kawo haka. Aka taɓa link ɗin shi zai kawo haka. So ɗan yi haƙuri saboda network ɗin bai da ƙarfi yauwa ya buɗe. To a yayin da aka buɗe haka, akwai option ɗin da za ka yi wajen login shine bayan ya buɗe haka. So ga wurin abun nan, ga wani option a nan wurin sama sai a taɓa shi. Idan aka taɓa shi zai nuna login, ga login nan sai a taɓa login ɗin. So insha Allah in aka ɗan bashi ɗan lokaci ƙanƙani in Allah ya yarda da network mai kyau zai buɗe. To a nan wurin inda kuka gan shi haka za ku ga cewa ga inda aka ce ka sa username ɗinka da kai creating wajen buɗe account ɗin, sannan kuma nan za ka sa password ɗin. So da yake ni na riga na saving ɗin password ɗin, to ga wannan ɗaya daga cikin waɗanda ne ma registration ɗin nan. So misali yanzu zan hau account ɗina, gashi nan na hau account ɗina, kuma password ɗin da ban yi saving ɗin shi ba zai ce min dole sai na abu nan. To kun ga yanzu zai shiga ciki. Zai hau kan ainihin account ɗin kenan, yauwa. In ya fito nan zai buɗe account sai mu zo mu dangwala wannan mu rufe shi. Idan muka yi ƙasa za mu ga cewa, to a nan wurin wannan shine ainihin dashboard ɗin nawa. Wannan ɗin nan inda aka sa $2 ɗin nan, to shi wurin ne ainihin inda da na samu payment ɗina na tier 1 ɗina kenan. Sannan nan ƙasa kuma shine number referral ɗin da suke kan wannan account ɗin directly, ba wanda su waɗanda referral ɗin suka inviting ba. Wanda wannan account ɗin ya inviting directly kenan. Sannan kuma nan wurin shine ainihin depositing da na yi a cikin account ɗin. Na depositing ɗin $10 ɗin da aka yi wa mutane activation a ciki. Wato da ina ma mutane activation a cikinsa shine ya zama cewa wurin ya rage saura $4 a wurin. Na ga da na sanya kuɗi a ciki ya kai kimanin $15 ne. Amma yanzu abin da ya rage shine $4 a wurin. Sannan ƙasa nan kuma shine position ɗin da nake da shi. Wato position ɗin nan shi abin da ake magana a nan wurin shine ainihin na riga na gama bronze tire na farko kenan, yanzu ina silver. To shi yasa za ku ga an rubuta position 2. Idan kana na farko ne za ka nan wurin ya nuna maka 1. Idan kana second level ne a wurin zai nuna maka 2. So a nan wurin idan na taɓi wannan wajen mutane shidan da nake da su a nan wurin, na taɓe su haka, to a wurin za ku ga cewa ina da waɗanda ne inviting directly kenan. Yauwa in nayi scrolling zuwa ƙasa, to su ne a nan wurin. Su ne nan wurin gaba ɗayansu. Kun gan su gasu nan gaba ɗaya. Haka ake duba su. Sannan kuma idan da mutum a ƙarƙashin wannan kamar misali nan, da mutum na farko, idan ka taɓa cikin username ɗin, kan username ɗin zai nuna maka cewa wannan mutumin yana da mutane kaza ne a ƙarƙashinsa. Yauwa wanda ya inviting directly kenan. Amma idan spill over ne mutum ya samu directly, to ba za ku ga ya nuna muku kowa ba a wurin. So sai mu koma sai mu ɗan yi baya kaɗan. Sai mu je misali mu ce na biyu. Idan muka taɓa na biyu, za mu ga cewa idan ya buɗe, idan akwai mutane a ƙarƙashin mutum na biyu, so zai nuna a wurin shi ma. Inda mutum a ciki, bari mu ɗan jira shi saboda yanayin network ɗin ne fara taɓawa. Yauwa, so in da mutum a ƙarƙashin mutum na biyu, yauwa to kun ga wannan shi akwai mutum biyu a ƙarƙashinsa. So kuma mutane biyun nan suna gasu nan kuma duk gaba ɗaya an riga an masu activation. Yauwa an riga an activation na account ɗinsu. To haka shi ake duba shi wannan lamarin. Kuma ake login kuma ake zuwa a duba ainihin menene ke faruwa a cikin account ɗin. To ga wannan wurin akwai wasu options a nan wurin. Wannan option ɗin da ke wurin nan wanda yake da layi ukun nan, na nan ƙasa idan ka taɓa shi zai nuna muku ga options ne daban-daban. Kamar yadda na faɗi a wancan bidiyon da ya gabata,
a nan ana so idan ka yi register ka yi adding ɗin payment information, wato za ka sanya payment detail, wato wallet address ɗin da kake so ka yi amfani da shi na Tron. Bayan ka taɓa shi za ka bar shi ɗan abun nan ya searching, sannan sai nan ka ɗauko Tron address ɗinka sai ka sanya shi a cikin nan wurin. Bayan ka sanya Tron address ɗinka a nan wurin, sannan sai ka sanya ainihin password ɗin a nan wurin. Za ka sanya password ɗin da ka buɗe shi account ɗin, sannan sai ka danna akan wannan updating. Sannan saboda mun riga mun yi updating, ba dole sai na je na ƙara bin shi ba. Duk wanda yake so ya ga wannan abin sai ya magana ko kuma ya koma bidiyon mu na baya domin ya gani. Idan muka koma baya, to nan wurin zai nuna muku position. A nan wurin akwai position nan wurin. Ya nuna position a nan wurin. So shi ne zai nuna muku a wane position kake. Inda ya nuna kamar inda ya nuna 2 ɗin nan, to shi ne nan wurin. Gashi nan inda ya nuna 2. Kun ga wannan shi ne position 1 ɗina, wannan shi ne position 2. To a cikin ƙarƙashin matrix position 1 ɗina, that is bronze position. Nan wurin idan kuka view matrix, nan inda aka ce view matrix ɗin nan, nan wurin idan muka danna shi za mu iya jiran shi. Za ku ga dukkanin mutanen da suke ƙarƙashin mu a cikin matrix ɗin. Yawwa, to yawwa, nan wurin haka yake gashi ya nuna. Kun ga wannan matrix ɗin ya riga ya cika kenan. Wannan matrix ɗin ya riga ya cika form. Insha Allahu kuma ba mu da wani abu a wurin. So ya riga ya cika. Abin da ya sa kuka ga nan wurin ya ɗauke saboda wannan matrix ɗin, wannan matrix ɗin shi ya riga ya biyo ne muna level 2 a tare a wurin kenan. Mai wannan level ɗin. So da ace wannan zai hoɓɓasa shi ma ya zama shi ma ya cike mutane biyu a ƙarƙashi, to zai zama cewa shi ma za ku ga cewa waɗannan sun ɓace daga wurin. Suna ƙarƙashin wajen su ma za su koma level 2 a wurin. Bari mu koma mu je kan level a wannan silver pack, wato shi ne level 2 ɗin na position number 2 kenan. Sai mu taɓa shi shi ma. A yanda muka taɓa shi shi ma, ayi haƙuri bidiyo ɗin ya ɗan yi tsawo. So wannan shi ne kamar yadda na faɗa muku, wannan shi ne account ɗin da ya biyo da zuwa level 2. Yanzu ina jiran duk ɗaya daga cikin downloads ɗin da ya shigo nan wurin. To shi ma za ku ga cewa ya gama da level 1 ɗin, sannan zai biyo ni a nan na wajen level 2 ɗin kenan. To a taƙaice dai wannan shi ne yanda ake duba ainihin positions ɗin da yanda ake login ɗin zuwa cikin wani abu nan. Sannan kuma idan za a ɗauki in za a ɗauki link ɗin da za a yi register da shi, za a zo nan promotion center ne. Za a zo nan promotion center sai a taɓa shi a jira. Yawwa, shi ma gashi nan mun riga mun ɗauki nan ɗinsa. Kun ga wannan ɗin nan, wannan da kuke ganin shi a nan wurin, shi ne ainihin naka. Za ku ga cewa ya ƙare da ainihin username ɗin da ka yi register a nan wurin. To abin da ake buƙata shi ne sai ka kwafi wannan, sai ka je ka bai wa duk wanda zai register a ƙarƙashin ka. Daga mutum ɗaya zuwa mutum miliyan. Idan har za ku iya registration ɗin, to za ku iya tura musu da shi wannan link ɗin domin su yi register kuma a yi masu activation. Kar ku manta activation ɗin just $1 ne kawai, wanda ke ansan naira 1,700 zuwa 800 a kowane activation da ake yi a wurin. So ina fatan da wannan dai an fahimta shi ainihin little introduction game da shi wannan program ɗin na PIF-First. Ubangiji ya ba mu sa'a. Kar ku manta da dala ɗaya nan tana iya kasancewa ta haifar maka kuɗi da suka zama miliyoyin kuɗi a kuɗin mu na Najeriya. Dala ɗayan nan za ta iya zama maka miliyan 23. So kun ga idan kun ga cewa to dala ɗaya, wannan program shi ne na kama ka ga gayya. Sannan mutane ana ta promoting ɗinsa. Idan ka zage dantse, duk lokacin da aka ce gashi nan mutane sun kai mutum 30 a ƙarƙashin ka direct, ko direct ne ko ba direct ba, ya zama cewa gaba ɗaya matrix ɗin in kai inviting ɗinsu ma gaba ɗaya za su yi filling ɗin matrix ɗin ka, su yi filling ɗin matrix ɗin wasu.
amma abin da ake so shine ka koya wa mutane yadda za su suma inviting ɗin mutane. Domin da sun yi inviting ɗin mutane zai zama cewa su ma ka ga cewa za su taimaka maka wajen yin dukkanin wani promotional movement da za a yi wajen yaɗa shi wannan lamarin. Ƙasar Hausa ba ta riga ta amsa abun nan sosai sosai ka'in da na'in ba. Amma daga lokacin da za a ce mutanenmu sun anshe shi sosai sosai, to ina ganin insha Allahu za ka ga cewa ana rububin shiga cikinsa. Ubangiji ya sa mu dace ya bamu alkhairi kuma ya sada mu dukkanin alkhairi a cikin wannan program ɗin da kuma duk ainihin kalan program ɗin da muke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.